It's very interesting. It's one. Masu yin goya muna yi muku mana da zuwa. Amma kaga yaran da su ba kallon yaran su shi ina wanda kuma ke shi kan mutumin nan idan da ne kai na wurin kan to wanda yaran kan labre ka haka su shi wanda ya za ku shi bacci abun ya kwashi ina ba mu wanda an karga wallahi ba haka wannan ke wani Allah ya ta kaga ga ne bitashi wannan na ɗayan nan sai an ta kamo shi amal din kaga agnes mura ga gani na sani to na ɗaya na can na bayana ya wala akwai kokari wanga wasa ta haka sai kokari sai to jama'a yaran da su a'a bai mutu ba a'a ina mutu a'a kale shi a'a alaji kale shi Allah wallahi kale shi wallahi da sai ka ci kale shi wallahi la ya lohi kale shi kanka da koshi kale wallahi bai mutu in ya jiwo ya ji da shi wanda ya hito yanzu shi Allah wanda zai hito to ga na uku sai ai sai wallahi taba shi da Allah hito wallahi taba shi wallahi na uku ni yana ma wallahi sai ai na uku da konga wancan zai riga wanda sai ai ga gina ga Allah to kana dan gidan mutunan nan da wasu suna dan gidan mutunan nan sun da cewa ga wanda ga doye duk wanda ka
kuna gaba kuma kwata shi ya ga kuma gaba Allah ku sanu Allah wanka wallahi amma na ji na so taso da shi na so ya hawo mu ci wannan ko shigo miti shi ne ba hadu ko ai ba do ko shi wanga shi dan gidan mutum ne tau ya faɗi wallah bai mutu ba ai dole na dama risu ga dan gidan mutum ga ne da wanga gado yayi wallahi yanzu ai da kai ga ne